kisa bai bani ko ana ruwa na tuno ga maimula na bona sabon gwamna yau ba ya rike talakawa da in zo aya ba za na bar zuwa kasa ta ba ya rabu sammadin cikin shikimar ka takura mamu ka taimaka mai wala burinsa ya taimaka mamu gida a hankula masoya gwamna ilahu ya hana mu gaga alo alo ya rabu na ta kai kuka gare ga wahidu dokon da ni nake da dozira a wajen Muhammadu da Aliyu namiji Yahudawa da ganinsa sai gudu sannan Abubakar da Umar har Usmanu na yaba kwayan waya da in zo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba inda batuwa ke na ɗauri dole a sanya igiya haka an biki ake amarya dole a mata rakiya da abin ka ya mace idan ka nasu ka fara cikiya mu yan Najeriya mu sake kula kuma tsallake shirin Yahuda da in zo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba Rabunu mai malagwani na dole a sallama mashi matsayi da ɗaukaka karama sarki rabbi ya mashi komi shaɗi da hansa da gyara bai kai kamar gashi gaban mai mula na bona alkairin kai zaga duniya gidan ka da in zo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba an dai batuwa ke na zaki dole a tai da ke zuma haka in batuwa ke na aiki to ga gwamna an gama bako ina wuni idan ka zo ka shigo da sallama ku shigo da gungume wayar da huwa a gare su kun sani diyan kalwa ta in zo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba ko da garin gaba gaba gyara bai kai kamar gashi matsayi da ɗaukaka karamar gwamna ilahu ya yi mashi ni ba na hasada da gwamna kunan musallama mashi kai malayirin jinin kyauta ke duka mun sani talaka ta in zo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba ni ban da ni zuwa wajen ƙarya na san hure take komai riga da zabuwa kun san ƙaryar da fufuke a gari da handari ku zo ga soraye ku babbake ga mai mala na bona ga idi barde mi shaduna talaka ta in zo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba koma ina ka je ka kindirmo ya sha gaban tsala baban Abubakar cikakken gwamna ka sake hamdala ɗiban ƙasa idan da jaki za a yi sai da mangala ni zama da lahiya uban sha Aliyu ka kanka mai rufan talaka ta in zo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba ka canki jam'iyya ta 'yan wawa na cikin kisan buce kullum suna ta ƙara yayyewa sun gane coke ce gaza kuka yana da wuyan sa'iwa mu nan yi ce gaba da hasada da yin Allahu a ko'ina na gasewa ba ya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba wani dan a shamiya uwar ƙarya yayyo abun haɗi in yi buga zuma
lahiya talaka. Wani mana kisa. Da in jo aya fata nan bar zuwa ƙasa ta ba. Mai bashi ko ana ruwa ya tuno. Ga mai bala na boli sabon gwamna Yobe ya rike talakawa. Dan a caɓa ku yi godiya sai ya dawo da babura. Talakawa. Sannan a ɓangare na tazi gwamna ka sake hattara. Talakawa. Kuma albishir nake ga 'yan kasuwa a gare ku na kira. Sannan akwai shiri wajen noma in ji gwamna ya yi wa talakawa. Wani mana kisa. Da in jo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba. Mai bashi ko ana ruwa ya tuno. Ga mai bala na boli sabon gwamna Yobe ya rike talakawa. Cato ɓangaren farauta kuma har da jinjina. Talakawa. Sannan a ɓangare na 'yan bal gwamna ka ba su je suna. Talakawa. Sabon ajujuwa wajen ilimi duk za a gina. Komi da lahiya ake asibiti za a gina talaka. Wani mana kisa. Da in jo aya fata nan bar zuwa ƙasa ta ba. Mai bashi ko ana ruwa ya tuno. Ga mai bala na boli sabon gwamna Yobe ya rike talakawa. Jaba ɓangare na wari dole a sallama mata. Talakawa. Wanda dai ka dangaren su fikan nan ya zinduma kwata. Talakawa. Yan uwansa sun hito wajen yawon nemansa sun bata. Kun ba da cikiya idan kun gan shi ku ba shi shawara talaka. Wani mana kisa. Da in zo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba. Mai bashi ko ana ruwa ya tuno. Ga mai bala na boli sabon gwamna Yobe ya rike talakawa. Kwatar dubu guda yake idan ya bani na tisa. Talakawa. Bana jan ka dangare ana nan sai mun kai ka har ƙasa. Talakawa. Sarkin zumudi amma shi sako za a kai masa. Da kunu da kunnuwa idan hadari ya haɗo a nan ake ruwan za. Wani mana kisa. Da in jo aya fata na bar zuwa ƙasa ta ba. Mai bashi ko ana ruwa ya tuno. Ga mai bala na boli sabon gwamna Yobe ya rike talakawa. Bana shiga cikin ka kogi in na san akwai kada. Talakawa. Mata idan tishi suke so za su yi sai da ɗan buda. Talakawa. Allahu wahidun ka watsa ɗayan kushe da hansada. Bakiyan mu kun daɗe cikin rana mutami in nawar cikin baiwa. Wani mana kisa. Da in zo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba. Mai bashi ko ana ruwa ya tuno. Ga mai bala na boli sabon gwamna Yobe ya rike talakawa. Kyale buredi masu girman banza kar a sai mani. Talakawa. Inda suke yana da tsada ai bana sai mu sai zani. Talakawa. Inda akwai mutse hannu a wajen ma sai mu ɗauka ni. Haka in akwai wuri wajen tsalle kuma da baya dore na tarwa. Yawwa Abdul. Yawwa ɗan rage man bolin ɗin nan yayi yawa. Mai bashi ko ana Halo? ruwa ya tuno. Halo. Bala na boli sabon gwamna Yobe ya rike talakawa. Lemo idan ana cikin zafi wasu so su rurrufe. Talakawa. Da kunu da kunnuwa ana tafi nan gaba za mu rarrabe. Talakawa. Na ɗebi gaskiya wajen manya na kai ta na zube. Na kai da malam kwani bin san da can garin kusur kasar bayawa. Wani mana kisa. Da in jo aya fata na bar zuwa ƙasa ta ba. Mai bashi ko ana ruwa ya tuno. Ga mai bala na boli sabon gwamna Yobe ya rike talakawa. Ba na ɗiban ruwa kusa ƙwarya sai abokati. Talakawa. Inda batuwa ke na halin kirki mu sanya dubuti. Talakawa. Banda gardama ta jagiwa zai ja da gwamnati. Idi barde ku bana akwai hakuri akwai rufan talakawa. Wani mana kisa. Da in jo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba. Mai bashi ko ana ruwa ya tuno. Ga mai bala na boli sabon gwamna Yobe ya rike talakawa. Gida nake bida da matur dan nema na shakwana. Talakawa. Inda akwai bukar dauda kuma kan ku kun shina. Talakawa. Inda gida tana waje ba a zance da ke guna. Na gaida mai gida bukar bin da dau daban da shi gudun talaka. Wani mana kisa. Da in jo aya fata na bar zuwa ƙasa ta ba. Mai bashi ko ana ruwa ya tuno. Ga mai bala na boli sabon gwamna Yobe ya rike talakawa. Gaskiya kamar wuka mutane na ganta an dire. Talakawa. Yadda da kaddara cikar imani babu kuskure. Talakawa. Haji Abdu zo to wajen kyauta wallahi ya kure. To babu sai jiya ina ma da jiya za ta zama yanzu dan bayewa. Wani mana kisa. Da in jo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba. Mai bashi ko ana ruwa ya
bace buga ina uni ina kwana kana shige gwarabtawa wani mana kisa da in zo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba me ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na boli sabon gwamna yau ba ya rike talakawa walin shatima akwai haƙuri na san shi tun jiya talakawa kayansa sun bace amma kuma ya ke ba da cigiya talakawa inda batuwa ke wajen ungo sai a shafa fatiya mai ilimi na gaskiya walin shatima na yaba kaɗan baiwa wani mana kisa da in jo aya fata da bar zuwa ƙasa ta ba me ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na boli sabon gwamna yau ba ya rike talakawa waka nake dan na samu abin da huwa na kai baka talakawa fitinu a duniya idan mu mun ci mu ba da sadaka talakawa na raina garhiya idan ta ji da sai dai ta kai daka tsoro amma yana wajen kura ta adinta yawa uwar harwa wani mana kisa da in jo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba me ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na boli sabon gwamna yau ba ya rike talakawa dai batun ne ake ba baya sha gaban bula talakawa kahin da zafin in yi sauri ya ci na kai da kai dala talakawa dala mala wajen faɗa da cikawa babu matsala ka kai da kai dala abokin gwamna ka sake hamdala cikin baiwa wani mana kisa da in jo aya fata nan bar zuwa ƙasa ta ba me ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na boli sabon gwamna yau ba ya rike talakawa kawan shatima na yaba mashi na da jinjina mashi talakawa da za ka je ka ɗauki gyara ja ka tsallake kashi talakawa ku taho mu je ta sha da sakon yashi idan aka yi mashi da are da gafara mu ɗauki guda ɗaya kar mu je zuwa da kwangarwa wani mana kisa da in zo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba me ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na boli sabon gwamna yau ba ya rike talakawa sai babu malam ina ss ina guna yaba talakawa inda akwai dala hannun dogo ba a kai shi ungo ba talakawa kyauta da igiya ta lilo ya yi a bani tankaba ka hindira na in yi dan wake karatin da safe in bi daukan wa wani mana kisa da in jo aya fata nan bar zuwa ƙasa ta ba me ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na boli sabon gwamna yau ba ya rike talakawa kun duba zan je ni ya ji magaisa a dan na yau tuni talakawa sun sake godiya na kara tuno da abin da ya wani talakawa sannan na godiya elfar zuban da shi hani ku sake hamdala ina timar yake banda su gudun talakawa wani mana kisa da in zo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba me ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na boli sabon gwamna yau ba ya rike talakawa tijani dan zan na canji su faru mu je da sallama talakawa bubuwa tana ruwan sabko ta kasa kai rama talakawa komi kururuwar madiya za a yi ma ya kai zuma sarki a can arewa dan zanna mai tallafi wurin talakawa wani mana kisa da in jo aya fata nan bar zuwa ƙasa ta ba me ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na boli sabon gwamna yau ba ya rike talakawa injiniya umar dirja ya garin su can yake talakawa tani da yawa na je na gurin sa na gan shi na jike talakawa a gari da hannun gaban daki ɗaya dan na dan fake gwarzon kumin shi na cikin aiki yake banda shi gudun talakawa wani mana kisa da in zo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba me ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na boli sabon gwamna yau ba ya rike talakawa sai bar maɗan shatima shi ma dole na jinjina masa talakawa ka dinga sa ruwa idan ka tuno da dashen da ka dasa talakawa shi ma gwani bukar bugun ai dole a jinjina masa kage da mayirin gidan yanzu ba za a je da barulan shan ba wani mana kisa da in jo aya fata da bar zuwa ƙasa ta ba me ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na boli sabon gwamna yau ba ya rike talakawa kage da ahmad yara zaki ba shi gardama talakawa komi idan ya ce idan na ji sai na yi shi an gama talakawa sana da sassaka kuna yi da shi za a ta sama kage da ahmad na birnin kun da gani da shi muna da tura wani mana kisa da in zo aya ba za na bar zuwa
naka. Sha'aibu aiki yake ihu ya bar wa karnuka. Rabe da kai haji kulara ba mai tallafi gurin talakawa. Da in zo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba. Shi dukkanin mai rai wata ran zai amsa ɗan kira. Allah ji kan Mansur Ahmad kai masa gafara. A lokacin yana da rai Mansur mun tsallake fara. Roƙon da ni nake ta'ala rabu ya masa rahama wajen tsayawa. Da in jo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba. Malam Hussein ma mahaifina ka ji kansa wahidu. Abdulhamid ma ka gafarta masa dan Muhammadu. Umar maso Kano ka kai haske a gare shi Sammadu. Sannan akwai su babu macin na rauka yi masu rahama wajen tsayewa. Da in zo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba. Kowa ka bai wa rai ana nan sai ya tadda mutuwa. Dai mala'ika ne ko ba mai iya guduwa. Kaga dai uban gudu na zomo dole ya zub da kunnuwa. Dai mala'ika ya leko sai ya zaga duniya gidan kowa. Da in jo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba. Dai mutum yana bidan girma to kar ya dau zuga. Tunan asiri nake so za na yi yau ina duka. Garuje ne ke ta watsa kuɗi bokansa ya daga. Da tsawo da tittike da dogon dantse ne a watsa an samu dawa. Da in zo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba. Baban bai taka ban kaji zan je na shamiya. Zan gaida sani bukar dauda Allah kare lahiya. Na gaida siniya direba a minti 10 Zaria. Sannan da sani na karso ma Allah kare lahiya cikin baiwa. Da in jo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba. Zan zagaya zuwa mahaifata zan tallata musu. A gaida kai ari idan ka ja sun ja ka sau musu. Wasu yan jami'a suna kushe da abin da kai masu. An rabe ni gadon matsayi kawo shi kaɗan gidan baiwa. Da in zo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba. Makiya na mai gidan mu gwamna ashe kurjin su ya fashe. Fitilar mu ce take ta haske su kuma tasu an kashe. Gangar mu ce take ta kara su gangar su ta fashe. Sannan mai mula na bona tambayewa bayan da irin na tura. Da in jo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba. Na gaida mai gida bukar dauda ya taimaka mana. Inda akwai kudi hannun dan dauda za ya san mana. Sallah idan babba ce ta mazo zai ba mu raguna. Allahu zammadin ka kara bukar dan dauda ya rike talaka. Da in jo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba. Bukukuwa da sammako girma wallahi sai rama. Mota ki zagaya a gaskiyale jirgi ya hau sama. Dai batun ilimi za a yi kwase da maluma. Kusa zuba magana bin kyar rabbi ya yi mai ruwan baiwa. Da in jo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba. Komi adawa, komi adawa, duk tsananin adawa. Masu biredi masu kushe fanke. Abin da kai wa mutanen Yobe mai mala dan buni ka gode
gode Allah babu fushi gare ka baka gaba. komi adawa Masu biredi ba su bacin fanke. abinda kai wa mutanen Yobe mai maladan buni ka gode Allah babu fushi gare ka baka gaba. Ai ya kamata na ambaci rakutin da shi ne meni, shi ya bani ido na tsallake ramukar na je na rauni. Shi ya ban kwakwalwa a kome za na yau na ringa tunani. Allahu shi ne yau aljanna ko ina da huranni. Yayo kare komi girma da mun sha'awar nani. Shi ne ya kage kadan duniya ilahu ya shashani. Ruwa da iska wake ba mu banda Allah rabba. komi adawa Masu biredi ba su kushe hanke. abinda kai wa mutanen Yobe mai maladan buni ka gode Allah babu fushi gare ka baka gaba. Sai ana yi da wake na fahimta har alalan nan da akwai wasiƙa wajen koga gare ni gwamna kenan. Na kai da gwamnan mu na yadi dan amana kenan. Abin da kai yi wajen noma ka sake haɓaka wannan. Dan kau da yunwa manoma sai a ba su taki sannan. Agaji na gaggawa oga a canza tsarin wannan. Amma fadar ka ba a yi ba. komi adawa Masu biredi ba su kushe hanke. abinda kai wa mutanen Yobe mai maladan buni ka gode Allah babu fushi gare ka baka gaba. Cikon sitar na jihar Matayo dan amana nawa. Baya bura ga masara a radu sai mai maiwa. Ina ubera Abdullahi wadda dan dattawa. Ka samu tayan cikin da zuwa ka kunna waƙar tawa. Mu kira ubera cikakken gardi maganin golawa. Kai manni biza na zaka Amerika can garin turawa. Kuri da kishi kurin aji audu haka baya gaba. komi adawa Alo. abinda kai wa mutanen Yobe mai maladan buni ka gode Allah babu fushi gare ka baka gaba. Haka zanna famsan na so ni da shi na gama tare. Na kai da famsan na fadar gwamnatin da baya ware. Ku haɗi makesi abokin gwamna za ya bani turare. A gare ka gesi ina roƙon tabara Allah hore. A walli dogo cikin gurni da shi akwai labarai. Kun kakayin lida zan je ka kara mai gyare. Hakuri da aiki cikin nutsuwa gwani kamar ka ba a yi ba. komi adawa Masu biredi ba su kushe hanke. abinda kai wa mutanen Yobe mai maladan buni ka gode Allah babu fushi gare ka baka gaba. Allo nake so na ɗauka banda ni a layin ganga. Sai yar amana ta gwamnati ta bikin biya mai riga. Ya ga plastic mai tsada ku ba da kwano langa. Injiniya Manar Musa ka je ka gan shi a jega. Musa Abubakar Musa harka ji dan da baya burga. Na gaida dadi ka ban azka na je gari na tsada. Na gode Allah ya ban zuwa na ware binci da roba. komi adawa Masu biredi ba su kushe hanke. abinda kai wa mutanen Yobe mai maladan buni ka gode Allah babu fushi gare ka baka gaba. Rijiya ta kafe ai dole za a yi yasa. Shiga giyo zan na tuji man bata namu zan yi kiransa. Ya kira ya baka kudi sannan ya taka har kuyi wasa. Dai wajen kyauta ne za na kira shiga gara gasa. Dai da zumma hannun dogo a radu dole mulasa. Kaka idan ta mazo ai sai a gyara injin casa. Na gaida kai gagiyo ba za na manta alkhairi ba. Alo? Alo? abinda kai wa mutanen Yobe mai maladan buni ka gode Allah babu fushi gare ka baka gaba. Komi adawa, komi adawa, duk tsananin adawa. masu biredi ba su kushe fanke Abin da kai wa mutanen Yobe mai maladan buni, ka gode
gode Allah babu fushi gare ka ba ka gaba komi adawa masu biredi ba su bacin banke